Baka ga wando ba? Ban gani ba. Baka saci wando ba? Ban sata ba da mun sata za mu baka ba. Baba. Na'am. Fito min da wando na. Ni kuma me haɗi. Zan wanka ma mari. Dan Allah kai. Wallahi fito min da wando na. Wallahi ni ina naga wando yaro ka ji tsoron Allah mana. Kai. Wallahi baka fito min da wandon nan. Allah zan hada ka da wannan gandar. Wallahi. Na gani. Wallahi zan hada ka da wannan gandar. Ai wannan ma kan ka samu sallah ai an yi dare wannan kan ka cire shi kai alwala yaro. Wallahi sai hada ka da wannan. Dan Allah dan Allah ba kai hakuri wannan da Allah da ya gara turo ka tafi la ta rushen gida yaro. Sai ka fito da sona. Kai yanzu ina zan samu wannan. Kai yaro. Ubanka. Dan Allah kai da Allah mallan. Ai yanzu zan fito min da wando. Ya mun kuka kare da kabana ne. Kin gane ko? Sai ki min bayani cewa ga halin babanki ko? Ke kice bai da hankali. Baban nawa? Tambaya ta waye ubana ni ma na ce waye uban shi nan. Waye uban shi? Yi ai tambaya ce ko? Uban shi baka ce. Yi ka shi aka yi mangwalo? To gaskiya kai ma har da laifin ka dole ya bi ka ya buga. To laifin me ne? Ko ba ka ne? Baba, ne baba? Ya bani. A to, ina bani. Lafiya nan kuka dawo? Ya su kwaire. Nan kuma aka da aka rakaɗe. Ina bani. Na yi kora daga can shine aka da nan ko? Ke kina nema ki ja min magana ko? A'a baba. A haka ne min wannan ai sabon salo ne. Gemu aka faɗa. Wallahi ba nan ne ni zuwa ba kawai miss call ne nayi. Yanzu saboda Allah saboda ba kya fatan ki gama da duniya lafiya. Kina nema ta karbi sai kin bijire kin zama kamar kubara dako saboda ba ki da mutunci da ki dauko muku kai. Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Koyo Allah na koyo Allah ne. Dan Allah da ba akuya. Kai sun. Mutumin banza mutumin. Ba akuya bane. Me? Kina son sa? Kina son sa? Ni ma ina son sa. Akan me wayannan yaranka ne? Waccan da ita ce yar waje na. To shi wannan kanin kubara dako ne. Kai uban wallahi uban waya gaya maka. Shi ne kubara dako? Waye? Kaji dan yiskan babanki ko? Aji ya kara ko? Na ba shi yaki. Na ba shi na baka yaro na ba me? Na ba shi halak malak na ba shi na karba dada na karba tsara na karba. Kina son sa ko? To je ki. Je ki na karba. Kuma jibin sai an dora aure. Gobe ma gobe. Allah kai mu ka shirya tun daga wuta ga masara sai gashi. Na gode. Wannan na wanduna. Ai ga dan zamani nan shi zai fito ma da wando ne na zan sa gwado nake sa yaro ina ne na sa wa inna Sulaiman wa inna bismillahir rahmanir ko kaga fuskata. Wallahi ban ga wani wani ba. Shi ne dan zamani. Ya na kai dan na ga wannan ka Allah ne. Wallahi ba ya Allah. In yana kuka ka fito mata shi mu samu sai ida mana. Da dan da shi ka ji dan yin kan mutum kai. Allah ilahi saboda na baka ya ka kunda ba mun sai. Wallahi ban san kana da wando ba fa ni wallahi ba ruwa na idan Allah ka fito da wandon sa kai a doka ne fa fa ya Allah na idan Allah na ne ka ga bare a wuya fa ya dan Allah baka bare ka fito da wando aka ce wallahi ta kai miki dan Allah yanzu ne tsofai da ni me zan da wando mai la ga mari ga tsinka jaka haka ne ina suka yi ne Allah har kurana ni da mun ba nama ba kuma kashin nan na baya sai na dira shi wallahi tallahi nan zan yi ni kuma an ban nan kan ni an hadan da baibayi wallahi tallahi Bahurade, salamu alaikum. Ina zuwa, amu alaikum salamu. Mai jira na cici? Tau.
ai da Allah ya taimake ka ina shirin fitowa ya gari kuna lafiya kalau ba da lada ko da yake yanzu ku wuce mala sai da shi muku alaji gaskiya ne Allah sirri mu ji labari abun ya faru tun shekaran jiya mun so mu zo mu maka Allah sanya alheri Allah sai alheri to ban zo ba sai yau ne Allah sarki Allah sirri ka san wancan gidan na tashi nan na dawo gaba daya shi ma nan dan ginin bulan siminti za a yi kashi mun gani farko an fara shi arziki da mutuwa da tsautsayi lokaci ɗaya suke zuwa hakan duka na yanzu ni kan Allah ya min Allah na sharaha ka sani Hausa ana ce arziki kashin da ka ba wato a cikin sati uku nan haka kurin sai na ranga yawace cikin dare da asuba da yammaci a shere zan haɗu da sanadiyar arziki na ne Allahu akbar to na ji daɗi na gode mun zauna da kai tun kafin Allah ya man arziki yanzu ko Allah ya man mai nayi shine tun lokaci da mu musulunci mun saba da gaskiya ne shine yasa mun ce bari mu zo maka murna ne to na gode yanzu buhun masara buhun gero buhun dawa buhun alkama kana ji na buhun acca ka zo ka karba zai ka ba mu ka gaya wa dan ubala mai shago na ba ce ya gwaye ka ce ya baka jini suna nan daman naka ne da naira 3,000 kudi naka kudin naka da cefa ne ba komai na gode saboda ka san wanda ya maka alheri gaskiya ne kuma ka yi mashi alheri ne zan baka wannan to kakam ne yana ba ko mu koma gida za samu wani wannan na me kuma saboda ka zama mai arziki ko ba haka ba akwai tafiya dare akwai tafiya rana ka sani wani na ji haushi ka wani na yi beci cici wannan maganin makiya ne haka ne to ko ka gani an tare ka za yi maka cuta ne ko za kai shi ka ne ka buga wurin ka mase zai ka bata sai bata haka ne na gode Allah saka da alheri alheri kai mashi alheri ba komai na gode kana ji na yanzu mun zama daya ka dawo ka karbi 20,000 an jima 20,000 in an jima ba ai ya maka kyauta ba ta ba zamani sai kai mun na gode zai mu je gida mai anguwan to shikenan zai mu biya wurin ka gaisa man da shi ka ce shi ma ya zo ya karbi sakonsa ko ya aiko shi cinan san jima ai na ringa rabo ki na gode dan Allah dan annabi waye dan Allah dan annabi ya ga wando na taimaka ya bani dan darajar annabi duk wanda ya ga wando na zama a taimaka dan Allah wallahi ga da sanai billahi allazi a taimaka awa na da uwa ta taba ni uba na ya bani na gada wurin su da kan sha'ayar ruwar ina gaba kai ni wando na shine na fito nema daidai wanda ya gani ya daure yayi alfarma kai daidai ni Ibro na sha wahala fama wayo Allah wayo ni wando na ina kaje ne kauye birni na je ni ina ni'ima na sha wahala duka inda na je ni'ima kowa na gani na ce masa wando na kai ya ce min ni ba ga wando ba har ya kuce jahilai kun ga wando na sadi sidi ko ka ga wando na sa'an Hassan ko ka ga wando na ka ce min su ba su ga wando ba na ji wannan kai wando na dan Allah a bani wanda ya gani ya taimaka ya bani gado
sentimental kun sace wando na musiki darakto kuka kai wa wando na daraktan nan mai sanko da wando na kai kaladan darakto haban wando na kai ina muku hanyar sauki da wando na hoton da kunki zan tura yara na zan zama dijan goni kuna dina zan bata garin nan babu wando na kuna ji ko da yan mata ko kin ga wando na Ni Ibro, ni ban ga wando ba. an sentimental sun sace wando na a da rabi daji zo bani wando na kana ji kai To ai kango ne. Ni da aka gaya ma aka ce fili. Kango ai wuri ne. To sai in siya da halinsa. Ai wuri ne mai daraja. To nawa ya kama? Ka riga an gaya ma miliyan 10 aka. Miliyan 10 da ka faɗa ko 11 yayi yawa bayan bawan Allah. Ni ma filin nan ba na bane matata zan sewa. Aka taya. Kuma dillalai sun Kaga zo. don Allah wasu dillalan suna kiran suna ne a ciniki. Mun gane kiran suna ba. Si ma ta yanda ba za ka iya sewa kowa ba. 900. Ban gane 900 ba. Kwarai kuwa. Haya? In za ka siyar ka Wai siyar. haya zan baka? To ai a ƙauye ne babu ni bane. To shine me? Zo do Allah zo mu dan abin nan. Ba wani magana in zo. Kaga na cike ma miliyan 1. Kaga mu ban muka kai waje ko a siyan mana ko a san wacce ake. Amma alaikum salamu. Barka dai. Yau balla ya kama ka. Kamar yaya? Wandan nan. Hakika na tsanci wando. To wallahi wando na ne kuma kaya na zaka damun da shi. Wallahi saboda wandan nan ni ma ba na bane na gado. To ai ni wando yanzu ina cikin wando. Ina cikin wando. Ka kama magana banza mana. To yanzu dai kana son fita ma da wando. Ni magana cinikin tafi. Dallata. Je ka malam. Zan zo magana ai ba dai wannan kan ba ne. Malam ni ma wallahi zan sare ka wallahi. Kaga tsabkan nan? Wallahi. Zan yi da kuɗi ne wannan sun zai kawo. Banza. Haka bai kuɗi yake da uban kai. Wannan fili na suna cikin sannan wasu. Dallata ba dalla. Kakka mutane maganar banza. Ko la'ada na baka wa kai baka wani. Kyale shi mana. Kyale shi ya mun magana banzar. Ni ma sirba masa mari. To kana ina? Na nan kusa da kai ga na kusa da kai. A ina? A taɓa ni mana dan uban kan jika. Gashi? Wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi dan kazala wallahi dan kai sake magana. Na cikin bulo. Kana cikin kai saka biyo ni. Tukunna ma an dai ƙauri na ne ka da ka wallahi. Wallahi ba ƙurin ka da ka bana da ki bango. Dan Allah ƙara mun kaɗan. Ƙara ɗaya fito. Ni cutar da ma da aka yi wallahi tallahi wandan nan ba ma wandan ba ma ni dan abun din ashe ni da aka cuce ni maimakon a gaya mu inda abin da yake wai aka rubuta aka sa a zai din wanda. Ai gado ni na gaje shi. Yagwa